Hatumin nan ya gidanmu. Ka san ba zai yi maka ƙarya ba. Haka ne, gaskiya ne, ba za ka min ƙarya ba saboda tun bayo ba kake buga ƙasa, saboda naji an ce ma kai ne kake buga ƙasa ka hango abin da zai faru nan da shekara ɗaya. Anya ko da gaske ka ji sarkin gida? To ko da gaske ne ko ba da gaske bane ba ma ni dai naji. Ni yanzu duk ba wannan ba ma bare in je ɗakin Alhaji in bankaɗa in binciko duk wani abin da ke faruwa a cikin ɗakin. Lafiya me kawo ka? Kamar ya me kawo ne, kai me kawo ka ɗakin Alhaji? Ni da mun ba komai bane, kawai na shigo ne in yi wayan sirri da Hajiya ta shi yasa. Dan haka dan Allah ka fita ma ina so in yi waya. In dai sirrin ne ka fita kai magana da ita waje mana. Wannan gayan fa yana so ya kawo min cikas, ni da nazo ɗakin nan in sace wannan hatimin. Oke, wato na gane, wato in fita in baka wani abu ya faru ko? Me zai faru kuwa? Bayan shigowa kai ka same ni a cikin daki. Ba wani nan, ni ba wallahi ma ban yarda da kai ba, zargin ka nake. Zargi kuma? Yes, of course ina zargin ka saboda ni ina ji a jikina tsakanin kai da Alinuhu akwai wanda ya turo yan daba zo su sace hatimin Alhaji. Dan haka a cikin biyu ko shi ko kai ne. Azalumin nan ne Alhaji. Alhaji. Alhaji.